صلوا على النبي المصطفى الكريم. الحمد لله رب العالمين حمد الداعين الشاكرين حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر قوتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق حي بنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم، وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله ألست بربكم قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تفاعلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات وأم الكتاب متشابهة، وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، ما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. ‘Yan uwa musulmai muka taru a wannan majalisi mai albarka da masu jin mu da kuma masu sauraron mu, sannan da masu ganin mu a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka inda za mu ci gaba da gudanar da karatun tafsirin alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Kuma idan muku manta ba a baya mun yi bayana akan wannan bayanin da kafin mu shiga cikin bakara muka faɗaɗɗan wani bayani da ya kamata mu ƙara fahimta a game da ita wannan suratul Fatiha din. Duk jiya mun yi bayani akan haka, kuma sannan bayan mun faɗa wannan bayanan muka zo muka shiga cikin suratul Baqara. Da muka shiga cikin suratul Baqara kuma muka zo muka bayani cewa menene da me aka samu ita wannan sura din. Duk a jiya muka bayani, sannan jiya muka zo muka yi bayani akan menene fassarar Baqara, kuma duk a jiya muka zo dai muka ƙara yin bayani akan dalilin da ake kiranta da ita wannan suratul Baqara. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Kaman a tambaye ka, shin wanda suka yi shigiya kuma suke tsoron Allah na haƙiƙani to sai mene kuma wanda cikin sufofinsu sai Allah ce dan ana tambayan ka abin da ka faɗa shi ne allazina yu'minuna bil
ai su ne wa'annan mutanen da suka yi imani da abubuwan gaibi, abinda ba su gani ba. Kuma anan wannan gaibin malaman sun yi saɓani a kan shi. Bayan sun ce wannan gaibin tana nuna cewa irin su samiyat, abubuwan da ba ka gane shi, irin su ne tsallaka saraɗi, awon ayyukan bayi, aljanna, wuta, da tsagewar sama, tsagewar ƙasa, nannaɗewar sakamakon dawarma da wurin da iyaye suke wannan ya yi can, wannan ya yi can, wannan ya yi nan, wani ya yana ya daga kalewa kai ɗanɗana da kake ɗan yawan kana ka girma kana irin kana ta bukon ka mishi abin da ka mishi a yana can kana can, kowa yana ta kan shi ne inda zai samu. To wannan baka taɓa gani ba, amma kuma sun imani da wani abu. Wasu malaman suka ce gaibu ana nufin abin da ke tattare da kai kuma ba ka ganin shi, kamar Allah kuma tattare da kai amma ba ka ganin shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala akwai ayoyi da yawa akan wannan abin, cewa Allah yana tattare da kai kuma ba ka ganin shi. Kuma Allah kaɗai ba, akwai abubuwa masu matuƙar yawa da tattare da kai amma ba ka ganin shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilayka min hablil warid, ilayhi min hablil warid. Wata ayan Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Su ma mala'iku wanda kibda a cikin wanda kana kunta abu suke buto suna tattare, amma ka taɓa ganin su baka ce bungida a cikin suke buda a cikin ba wanda yake ganin ban da ne ka bungide su, wai an baka so za ka yi sa'o su rubuta za ka wanga da su kana amma galiba yadda za ka gamsu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa tunan Qur'ani da kuma cewa ma ya rufu min qawli illa ladayhi raqibun atid, raqibun atid a wajen ka, amma kai ba za ka gamsu ba gani ba ma Allah mala'ikun shi ba ka ganin su. To wannan shine wai suna suka ce shine gaibu na su rafta. Wasu malaman kuma suka ce in an ce gaibu ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ne a cikin Qur'ani mai girma. Wai kuma suka ce su ana fahimtar gaibu yana nufin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar daga tashin mutane. To wannan shine wai suna suka ce shine gaibu na su rafta. Wasu malaman kuma suka ce in an ce gaibu ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ne a cikin Qur'ani mai girma. Wai kuma suka ce su ana fahimtar gaibu yana nufin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar daga tashin mutane. Wasu malaman suka ce gaibu ana nufin abin da ke tattare da kai kuma ba ka ganin shi, kamar Allah kuma tattare da kai amma ba ka ganin shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala akwai ayoyi da yawa akan wannan abin, cewa Allah yana tattare da kai kuma ba ka ganin shi. Kuma Allah kaɗai ba, akwai abubuwa masu matuƙar yawa da tattare da kai amma ba ka ganin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilayka min hablil warid, ilayhi min hablil warid. Wata ayan Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Su ma mala'iku wanda kibda a cikin wanda kana kunta abu suke buto suna tattare, amma ka taɓa ganin su baka ce bungida a cikin suke buda a cikin ba wanda yake ganin ban da ne ka bungide su, wai an baka so za ka yi sa'o su rubuta da za ka wanga da su kana amma galiba yadda za ka gamsu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa tunan Qur'ani da kuma cewa ma ya rufu min qawli illa ladayhi raqibun atid, raqibun atid a wajen ka, amma kai ba za ka gamsu ba gani ba ma Allah mala'ikun shi ba ka ganin su. Haka Malam Ibn Adiyata ya faɗa a cikin littafin ko kuma in ce a tafsirin Imam Qurtubi, haka ya faɗa Malam Ibn Adiyata. To kuma mun faɗa siffa na farko na masu tsoron Allah ko yanzu zan faɗa siffan suke ta biyu akan su wayannan masu tsoron Allah. Su masu tsoron Allah su ne wanda yuqimuna salata, suke tsaye da sallah
inda aka umarce su ba su je su kif ba salamu alaikum sallama ba yadda aka umarce su suke yin sallama su ne masu tsoron Allah ne. Amma ita wannan sallar kake ganin ta kai za ka je kai kif a zo ka gama kana ta kaba hannun ka gama kai an gama ta. To ita ce rukuni ta biyu daga cikin rukunin musulunci bayan ka imani da manzon Allah ka imani da Allah inda Allah da manzon Allah su ɗaya suke zaka ce ne ka imani da Allah ɗaya imani da manzon Allah ya sallah ita ce Allah da manzon Allah su ɗaya suke in ka bi Allah ka bi manzon Allah in ka bi manzon Allah ka bi Allah idan ba ka bi Allah ba musulunci ka tarar da shi idan ka bi manzon Allah ka bi Allah ba musulunci ba kuma idan ka bi Allah kuma manzon Allah musulunci ka ba amma idan duka ka bi su duka addinin ka fara tashi haka zai sama ka fara da gini kawai yadda a hadisi na farko lokacin da mala'ika jibrilu ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kuma huwa islam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah bai fice mutu ba ko sai ce wa iqamis salati sai da sallah ta ce ta cikin hukumin musulunci aka je kai ta kai ta yanda aka umarce ka inda Allah ya faɗa a cikin alƙur'ani a tsayar da ita menene yanda ya faɗa da ma hadisi ya faɗa to ita wannan sallar ko ke ganin ta to an faranta ta ne lokacin da aka yi Isra'i da mi'raji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara ta 9 kafin hijiran ubanci da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka faranta ita wannan sallah kuma da a wayannan shekaru uku to malaman tarihi suka ce lokacin a garin Makka ana yin sallah ne raka'a biyu zahar biyu da asar biyu magarba isha'i ko kowace raka'a biyu ake amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hijira zuwa garin Madina a lokacin ne da aka zai garin manzon Allah ya zai garin Madina sai aka tabbatar da cewa a zahar aka mai da ita 4 la'asar aka mai da ita 4 isha'i aka mai da ita 4 magarba aka bata 3 so ga ɗaya kaɗai a ƙara sai aka bata 3 asuba aka bata a yanda take biyu da sallar ƙasar aka bar su a biyu kuma aka kasance ake a Madina. To abin lura a nan shi duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ambaci sunan sallah ba yana cewa ne sallu ko ku sallah a yana cewa ne aqimus salata wa aqimus salata ana ku tsai da sallah ku fa tsai da sallah yanda aka muke ba ku yi ta yadda kuka ga dama ba ku zo al'afon salamu alaikum kaje inda za ka je kakkaɓa hannu ai an gama ai ka gama akwai hatta wani kakkaɓa hannunka an gama wai za a tafi a'a ka cika hukumu ka cika sujjadanka bayan ka yi tsarki da alwala wata rana wanda cikin sabbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci da ya shigo wannan masallacin sai ya ga manzon Allah gashi a tsakiya sahabban shi kuma sun zazzage shi sai wannan sahabin ya shigo yana shigowa domin ya sallah da ya Allahu akbar ya kai me ne faru sai wannan mutum koyi sabi ne ba koyi cip ya sallama ya ka ba hannu ya je ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi yarje musalli fa innaka lam tusalli na kuma ka je kai sai domin kai baka sallah ba wannan mutum ya koma ya ƙara Allah abu kuma ya ƙara tip ya ƙara dawowa ya ƙara kakkaba hannu ya ƙara zuwa gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi sallama
ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mishi irji wa salli innaka lam tusalli. a gaggawan da yi mutum na su uku ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka koma ka je ka ƙara sallah domin kai baka yi sallah ba su uku. da wani mutumin da ya gani a yanzu wajen mazan alfumma alaihi sallam wallahi ya wasu wallahi ban san me ɓata min sallah na ya mai zuwa shi fa kai saba yin sallah sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka cika wufuka da sujjadanka da kuma ɗumaninan ka na nutsuwanka duka bayan wa'annan bayan haka kana ka cika tsarki da kuma albula mutum ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ba ta taɓa cika sai da nutsuwa sallah take cika mutum ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku jama'a mu sani cewa ita wannan sallah tamkar ma'auni ne, duk wanda ya cika ta za a cika mishi ma'aunin shi, kuma duk wanda ya toye ta za a toye mishi ladan shi. mun san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Mudaththir. kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin alƙur'ani mai girma cewa fayyul lil musallin الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. معناه azaba ya tabbata ga masu yin sallah ba masu yi da kyau ba a'a allazina su ne waɗanda suke sabuna suke mata rafkana su yi ta yin son dama assalamu alaikum to Allah ya ce azaba ya tabbata a gare wanzu ma sai su yi ba amma akan lokacin ba sai ta wuce sai ga wa'yan su wani sai ga sai ta wuce wani suke a bila ka gani Allah ta asawa ya tabbata a gare kuma suna yi ne don ma in su gamsu don an ta bawa ne sallah haka ya wazo muna nan wannan ya tsaya nan ya yi sallah ko mu ya yi sallah shi ina a gani ne kaga ba Allah ya ce yana azaba na gare su dole kuma suna hana taimako kuma Allah ya ce azaba duk ya tabbata a gare su inda Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya ku jama'a mu sani cewa ta sallah ba abun wasa bane, ya kamata a kyautata ta mu dinga cika hukumu mu cika sujjada mu cika abubuwan salloli da aka faɗa a tsoron littattafai. Saboda haka mutum da ɗaya da sallah irin yadda manya-manyan malaman kyau suka ce irin su littafin risala da si ziya da na Imam Malik ne yadda suka umarni da su ma sun faɗa ne a tsaye da sallah yadda su ma sun faɗa ne a cika hukumu a cika sutura a cika ɗumanina abin da aka farfadanta da wanda aka ci sun mutu ka ta cika. Amma kamar yadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo akan da ita wannan sallah ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo abin da za a fara tambayan bawa da shi a ran tashin alƙiyama shi ne za a fara tambayan shi sallah. Ana zuwa ya ci a gudu ga kai za ta yana a gudu yin sallah shi. Ana buɗo aka ga ta kyau ba zai ɗauke ba kai za a rufe ta ne a kai shi aljanna. Ana buɗowa ana ganin sallah na samu matsala amma kai ɗauke kai a kai shi wuta ne ganin kai wuta ne. kuma ake sa alaihi salam ya ƙara cewa as-salatu imaduddin man aqama faqad aqama ad-din wa man hadama faqad hadama ad-din. Ma'ana duk wanda hakika duk wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addinin shi, kuma shi kuma duk wanda ya wulaƙantar da sallah hakika ya rushe addinin shi. To ya kamata a gare mu dinga kyautata sallah. Yanzu ba an ce idan ka kyautata ka tsaye da addini naka kana fa wusa da duka addinin ka da kai na menene ka so menene ka yi menene duka sun bushe.